this video of skill practice, we are going to talk about heading, header, and footer. So we are going to explain each of them and how it is being used. So let's get started. First, we have heading. Heading a Microsoft shine wannan rubutun da za ku gani a sama kamar haka. Ga muna da rubutu a nan wurin kamar haka. So wannan shine heading namu. A nan wurin za ku ga mu rubuta professional document. So heading shi idan ka yi shi a page ɗaya kawai yake tsaya. Kamar kun ga mu rubuta heading amma a next page namu. A next page za ku ga section 1 ne. Kamar yanzu a nan wurin za ku ga muna da a page 1 muna da heading, a page 3 muna da section B. So wannan shine heading. Sannan kuma idan za ka yi heading ana so ya kasance bold, ya fi body text, font type din ya kasance ya fi body text girma, kuma ka yi shi kai bolding din shi kamar haka yadda muka yi. So zai ba da dama a karanta shi cikin sauƙi a kuma fahimta. Sannan za mu je kai tsaye ga header. So a nan wurin header shine wannan abin nan din nan, wannan allon na sama, wannan shine ake ce ma header. Idan za ka buɗe header za ka yi triple clicking ne a saman document naka, zai buɗe ma header. Sannan kuma za ka zo insert, sai ka zo a wannan header and footer group, sai ka shiga header. So a nan wurin zai baka zaɓin irin header type da kake so. A nan wurin za ku ga muna da a slide bar namu, za mu iya choosing a nan wurin. Sannan header type ɗinka ya danganta daga abin da kake so ne. Za ka iya using page number kamar haka. Sannan kuma za ka iya sa logo kamar za mu nuna yadda ake sa shi. Sannan kuma za ka iya yin text. Misali za mu ce a nan wurin za mu rubuta, mu ba da wani text a nan wurin mu ce this is skill practice tutorial. So wannan shine mu ce this is skill practice tutorial. Let's say this is skill practice tutorial. So a nan wurin wannan shine. So sannan kuma idan ya kasance baka son wannan, za ka iya zuwa a insert, sai ka aka cutting din shi ko ka danna delete from your keyboard. Daga keyboard ɗinka za ka danna delete. Sannan kuma idan ya kasance amma kana son number baka son wani format kamar text box ɗin nan da ya appearing, so sai ka zo ka zaɓi mai page number. Idan wannan ya yi suiting ɗinka, misali kamar mu ce idan ya kasance wannan ya yi suiting ɗinka, wannan kalan number ɗin za ka iya amfani da shi. Idan kuma bai ma ba, a nan wurin kana da zaɓi na wani irin page number ne kake so. Kamar yadda za ku gani muna da title of the document, sannan ga wani number a nan wurin. So idan muka wuto ƙasa za mu ga cewa muna da option kamar haka. So ga wani number a nan wurin, za mu zo mu numbering ɗin shi kamar haka. Sannan kuma za ka iya sa kamar logo na organization naka. Kamar misali a ce nan wurin mu zo sai mu zaɓi picture. A nan wurin sai mu zaɓi wannan, mu yi inserting ɗin shi. A nan wurin ya fito ya yi girma, ya cika takardan, kuma bai kamata a ce header ya kasance a haka ba. So a nan wurin za mu, kamar yadda za ku gani ya fito ya cika takardan. So a nan wurin za mu yi resizing ɗin shi. Idan ka duba a nan wurin muka yi resizing takardan, za ku ga muna da crop handle a nan wurin na left and right. So za mu kama shi mu crop in haka, kama crop handle. So a nan wurin za ku ga cewa ya abin nan
sannan kuma za ka iya resizing header naka saboda ya kasance mun sa number a nan sama. Idan muka goge za ka danna delete ka goge wannan text box din a nan wurin mu sa. So a nan wurin za ku ga cewa document namu kamar haka. In ka ga ma karami za ka iya resizing din shi again. So a nan wurin za mu iya rubuta wani abu kan mu ce let's say mu ce this is skill practice tutorial. So wannan shine mu ce a header namu mu rubuta this is skill practice tutorial ga logo namu. So wannan shine a takaice. Sannan kuma a saman header ma za ka iya sa date yadda ya suiting naka. So wannan shine a takaice. Wannan ya kamata mu dan yi sizing din shi kasance ya abin nan. So wannan shine a takaice. So a nan wurin bambancin header da heading. Bambancin header da heading shine header idan ka sa zai appearing a document din gaba ɗaya kamar yadda za ku gani a nan wurin ya zo ya appearing, sannan ma a nan ma ya zo ya appearing. Mun sa this is skill practice tutorial section B, this is skill practice tutorial section A. So a nan wurin za ku gani, sannan kuma this is skill practice tutorial, wannan shine muka sa heading professional document. So idan ya kasance kana so ya fito a wani page baka so kuma ya fito a wani page, zaka zo ka idan ka dawo insert sai ka zo ka header sai ka shiga edit. So a nan wurin kana da option kamar haka. Idan ka sa different page kamar haka, idan ka zaɓi wannan option ɗin zai disappearing, na sama kawai zai disappearing, na sauran su yana nan. Kamar misali za ku ga pages namu muna da nan na farko bai da header amma sauran suna da shi. Da muka yi selecting wannan option ɗin za ku ga cewa a document namu wannan yana da header amma kuma wannan bai da header. So idan ka sa different page ya kasance sauran heading din kana son su kasance da wannan, amma na farko baka so ya kasance da wannan logo din. Misali ya kasance kana so ka yi designing wani specific ne, kamar za ka sa wani logo daban. Misali mu zo nan insert page sai mu dauko sai mu choosing wannan. So a nan wurin mun yi differentiating page na heading namu a page. Wannan shine amfanin differentiate page. Idan kuma ya kasance kana son still da kwai wani option da zaka iya amfani da shi, kamar yanzu ka ƙara dawowa edit sai ka zo ka a nan wurin sai ka sa different odd number. Yanzu sai mu a nan wurin ka differenting odd number, aka sa ma 1 ka yi escaping 2 ka sa ma 3 ka cire ma 4. Wannan shine game da wannan. So a nan wurin za ku ga cewa muna da shi a 4, a nan wurin muna da shi a 1 babu a 2, sannan muna da shi a 3 babu a 4, muna da shi a 5 babu a 6. So wannan shine a takaice. Kamar yadda za ku iya gani a nan wurin muna da shi kamar yadda za ku gani muna da shi a 1, a page 2 babu, a page 3 muna da shi, a page 4 babu, a page 5 muna da shi. So zai appearing a odd number page ne kawai. Idan kuma ka cire zai dawo a duka ya appearing. Kamar yadda za ku gani muna da shi a page 1, muna da shi a page 2, sannan muna da shi a page 3, sannan muna da shi a page 4. So wannan shine a takaice.
sannan idan muka cire differentiate page za ku ga automatically ya dawo da wancan logon na farko ya kasance the same as the others. So wannan shine a takaice. Bari mu zoom in yadda ya kasance visible kowa zai gani. So idan muka sa differentiate page zai sa wancan logo din da muka abin nan, idan muka cire zai dawo da wannan ya kasance duka iri ɗaya ne. Sannan wannan shine a game da header, sannan kuma za ka iya deleting ɗin header ɗin ma gaba ɗaya. Misali duka wani abin da kake kasa a header ɗin za ka iya zuwa ka cire shi. A nan wurin sai ka zo ka sa remove header. So amma a nan wurin ba za mu yi removing ɗin shi ba, za mu nuna daga baya. Sannan za mu je mu a footer, sai mu zo a nan footer. A footer ma kana da layout kamar haka, za ku iya gani muna da shi. So a footer ma muna da layout kamar haka. So wannan shine layout ɗin da muke da shi. So a nan wurin za mu zaɓi wanda muke so, sannan za ka iya scrolling up and down ka zaɓi footer ɗin da kake so. Misali mun zaɓi wannan, za ka zo ka sa title of the document, the name of author a nan wurin, a nan gefe wannan title of the document, sannan za ka ma iya sa page number a nan. So wannan shine. Sannan kuma ɓangaren customizing za ka iya sa duk wani abubuwan da kake so a nan wurin. Muna da different page, muna da different odd and even number, sannan muna da show text document. So wannan show text document din yana nuna ma cewa kai idan kana editing din ya nuna ma body text din da kake amfani da shi, shine wannan kawai. So wannan shine a game da heading, header and footer. So za mu je mu nuna yadda ake deleting din header a nan wurin. Sannan muna da wani button a nan wurin da za ku gani ya sa close header and footer. So a nan wurin idan ka yi clicking akan shi zai kulle, ka dawo a body text naka, sai zai kulle kai tsaye, sai ka dawo ka ci gaba da aiki a body text naka. Sannan za mu nuna yadda ake deleting din header din. Idan za ka yi deleting header za ka zo ka a nan wurin, ka zo insert group, sai ka zo a nan header, sai ka zo a nan wurin za ka zo ka remove header. So da muka remove za ku ga ya removing header din, amma footer ɗinmu yana nan. Shi ma footer idan za ka yi cire za ka zo ka a footer sai ka sa remove footer. So idan kuma ya kasance ka yi hakan ne mistakenly za ka iya dawowa da su, ka yi Ctrl Z duka ka dawo da su. So a nan wurin da muka yi Ctrl Z sun dawo. Idan kuma still kana so ka ƙara gogewa za ka yi Ctrl Y ya goge header, sannan za ka zo ka ƙara yin Ctrl Y ya goge ma footer. So wannan shine a takaice a game da heading, header and footer. Thank you for watching this video. My name is Mansour. If you have any question, you can feel free and post them in the comment section below.